Alhamdulillahi allazi hadana bil imani ala ayi hal. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara kawo mana zaman lafiya a wannan gari namu. Mai tarin albarka da kuma tarin ni'ima. Da kuma Allah ya taimake mu muka samu kawo ƙarshen dukkan wata fitintunu a wannan birni namu. Bi izinin lashi. Kuma ina ba da sanarwa duk wanda ya ji wata hayaniya ko wani tashin hankali ko yaro ko babba ko mace ko namiji muna da jami'an tsaron da za mu tura su yi bincike mai tsanani a zo mana da ainihin labarin da ikon Allah. Ko liman kana da magana ne? Tabbas ina da magana. Allah ya taimaki sarki. Allah ya ja zamanin sarki. Ai ba za a kai ga nan ba. Kowa ya sani a garin nan muna da abaz jagu. Gabaki ɗaya ya bi ya addabi jama'ar garin nan. Shine sata akuyoyi, tinkiyoyi, ya haura gidajen mutane yi musu sata in dare yayi. Har lefan amarya ya je ya kwahe. Babansa ya ɗaure masa gindi a garin nan ya irin abin da ransa yake so. Dakata malam liman, wannan cin mutunci kuma har gidana. Me ƴaƴanku ba sa yi a nan garin? Me kuma ba ku yi a nan garin? Shikenan daga Allah ya rufa mutum asiri kawai sai ku bi ku same ido. Ba za ku bar yaro ya sakata ya wala ba. Ƴaƴanku me ba sa yi a garin nan? Shikenan daga Allah ya yi mutum arziki. Shikenan sai ku bi ku ta jin haushin shi. Me ya muku? Me muku? Hattara malam. Me ƴaƴanku ba sa yi? Me ƴaƴansu ba sa yi? Me ƴaƴansu ba sa yi? Hattara dai malam Gambo da kai da malam Liman. A fada kuke, kusan irin maganganun da ku dinga gaya a fada. Hattara dai. Ya isa. Fada guri ne da ake buƙatar nutsuwa. Ba guri ne da muke son ɗaga murya ba. Gu ne wanda kowa za a ba shi haƙƙinsa. Gaskiya ne. Muna da jami'an tsaro sama da ƙasa. Muna da 'yan sandan dawaki. Za mu yi bincike mai tsanani mu fuskanci yadda ainihin labari iki. Bi izinin lashi. Ranka da ya kamata a duba, su ma a duba abin da 'ya'yansu suke. Me 'ya'yansu ba sa yi a cikin garin nan? Me 'ya'yansu ba sa yi a cikin garin nan? Shikenan sai ka dan Allah ya mutum arziki kawai ku sawa ido. Mu wakilan Allah ne. An ce mu faɗi gaskiya. Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki. Alhaji. Ranka dai. Sanda zuwa Alhaji. Ranka dai. Ikon Allah. Allah ya taimake ka. Yanzu kake tabaka? Wallahi ai zuwa na kenan aka ce mun yara suka ce mun ai kana ba dabbobi abinci. Wallahi ina nan gidan gona yana dan ba dabbobi abinci ne. Dabbobi sun yi kyau fa ranka dai. Wallahi gani kakaji ga kuma zafiya kai. Alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah. Tala ma dubban fito da su bane. Ai hada su tala ranka dai. Wallahi Alhaji. Alhamdulillah. Alhamdulillah Alhaji. Ya lamura kuma ya fama da gari. Alhamdulillah ya fama da jama'a. Alhamdulillah sai godiya. Ya cuda abun nan kutubar gari kuma. Wallahi abin da ya sai hankali. Wallahi ranka dai. Madalla. So ranka daɗe dama abin da yake tafa da ni. Akwai wasu abubuwa da suke ta ci mutuwa a ƙwarya. Naga ya dace a ce na zo na same ka a matsayinka na uban gari. Mun zauna mun san yadda za a bullo wa wa'annan al'amuran. Shine magana dan wajena dan a cikin garin nan kasan ana ta yamutsitsi ana ta cece kuce akan abubuwan da Abbas yake yi. So duk da dai kasancewa kasan liman ya riga ya uzura wa yaron nan ya sa mishi ido. Wasu abubuwan da ake na san cewa ɗana ne yake wa'annan abubuwan amma duk da haka liman ya uzura mishi ya sa ido to shine naga ya dace in zo in same ka
a matsayinka na uban gari, ko ba haka ba, duk abin da ake ciki wannan magana da gani sai kai a rufe ta. Ka ji ba ka ji ba ranka dade, ko ba haka ba, ka san ɗa na kowa ne, gaskiya ne, ka haife shi ba ka haifa halin shi ba, ko ba haka ba. To shine na ga ya dace cewa in zo in same ka kuma in dan taho ma da kayan masarufi wanda za a ba mutanen gida, ko ba haka ba. So ranka dade ga wannan. To ikon Allah, Allah saka da alkhairi. To wannan tsari ya kyau, kuma abin da nake so ka gane, dan kaɗan mu ne, dan sarauta ne, gaskiya ne ranka. Duk wata hayaniya ko wani tsitsi haka ka kwantar da hankalinka, za mu iya share maganar gaba ɗaya an manta da wannan magana. Kuma duk wanda ya zo da tsaye akan ɗanka, to in Allah da muka rufe shi muna da sarauta, mu ne garin nan, mu ne sarauta. In muka rufe shi kakansa na 10 bai sai fito da shi ba, sai an manta da tarihinsa da ikon Allah. Kuma liman da yake cece kuce akan wani yaron, zan iya canza liman fa a yanzu, zan naɗa wani. Gaskiya ne wannan, ba wani wanda zai sai ja da wannan magana, da ikon Allah an gama. To ranka daɗe, bara in sauri in koma ofis, mutane suna jira na. To Alhaji, to ai ku ne, to ai yayi kyau. Wannan mulki ai da ba irin ku ne da tallafin sa. Sauka lafiya. Masha Allah. Masha Allah. Farin gani. Kai to ai irin wannan su ne zarar da. To waye sarki kuma? Wannan Allah to wanda ya to ai ne sarki. Ai wannan Aminu. Yes sir. Wannan makanikin da ya zo da motar nan, kudin da ya bukata an biya shi? Isa an biya shi, amma raguwan ne dai, akwai raguwa da ba cika mai ba shine. Okay, to yanzu bara an aike ka banki, ka samu account officer dina, sai ka gaya mishi cewa ka karbi number account din makanikin. Okay sir. Sai ka ba account officer su mai transferring din 20,000. Okay. Ka ce kuma AA oil a tura musu miliyan 30. Okay sir. Yawa. Da Allah kai sauri ka dawo. Okay sir. Kai sauri. Yaro. Baba, Barka dai. yawa an yi lafiya. Lafiya lau. Na ce Alhaji yana ciki? Alhaji yana ciki. To da Allah dan yi mai magana, yayi bako, liman ne yazo daga garin su. Ka ce mai liman ne yazo daga garin su. Okay, to babu matsala. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sa akwai wanda ya zo neman ka, yana waje. Waye shi? Ito gaskiya ban san shi ba, amma dai kamar dai wani malami ne ko. Ce ya shigo. Okay. Yawwa ya ce ka shigo, ba matsala. In shiga? Ba matsala. To shikenan. Assalamu alaikum. Akramakallahu. Barka da Alhaji. Kai. Yau da kanka? Wallahi ne Alhaji na zo yau. Ya gida ya jama'a? Lafiya lau wallahi. An zo lafiya? Lafiya lau. Masha Allah. So me ke tabbata kai malam liman? To dama na san dai Alhaji za ka yi mamakin zuwa na ofis ɗinka. Gaskiya fa yau mu ganka har a ofis. Wallahi. Ai di shekara muke bi guri muna ba da sako. Gaskiya ne. Ka san mu din ai wakilan Allah ne. Allah ya ce mu faɗi gaskiya. Duk inda ta Ana kama a waje kokartawa. mu faɗe ta. Gaskiya ne wannan. Duba da lokaci yayi na rabon zakka. Na'am. Shine dalilin da yasa na taso kafa da kafa tunda kai ne mai kuɗin karkaranmu. Na'am. Na zo in gaya maka to lokacin ba da zakka yayi. A yi ƙoƙari a fitar da hakkin Allah. Dakata malam liman. Duk lokacin da wancan lokutan da nake fitar da zakka kai kake gaya mu? Wa'ancan lokutan da nake fitar da zakka kai kake gaya mu? Alhaji tunatarwa aka ce mu yayi. Wannan shiga wani hurumi ne da ba naka ba. Sai ka gaya min in yi zakka zan yi. Alhaji mu fa malamai ne. Don ku malamai ne sai kun faɗa wa mutum abu zai yi? Ya kamata ku san iyakanku. Wancan lokutan da nake fitarwa ka taba zuwa ka same ni ka gaya mu, ko kuma sai wannan tsabar shishigi? Alhaji ba shishigi bane ba Alhaji. Shishigi ne mana, to ka gaya mu in ba shishigi bane menene? Gaskiya ce. Har kuma ka bar gida har ka taho ka same ni wajen aiki na ka gaya min in dinga fitar da zakka. An gaya ma ba na fitarwa ne? To Alhaji, ni dai yanzu ban san me zan ce ma ba, amma mu dai gaskiya in ta kama ko a fada shugaban kasa za mu faɗe ta. Yanzu gaskiya ka faɗa? Gaskiya na zo in gaya maka. Yanzu gaskiya ka faɗa? Abin da kai abin gaskiya kai kenan?
To, Alhaji, tun da ka nuna ba ka son gaskiyan nan, shi kenan, kakka fitar. Abu biyu ne dama, ni na gaya ma gaskiya ta nan ɓarin, ta can ma na taɓa gaya ma. Wace gaskiya ka taɓa gaya min akan ɗanka? Mai ɗana yayi. Dama Malam Liman fa ina ciki da kai fa. Malam Liman ina ciki da kai. Malam Liman ina ciki da kai. Kana shigan min hanci da kudindine. Yanzu ka zo ka sa wa ɗana ido. Ka sa wa dukiyata ido. Nan gaba matata ma za ka sa wa ido. Da ƴaƴana mata. To menene wannan in banda harkar sa ido? Ba maganar sa ido bace ba. Ka ce ban fitar da zakka ba, ina fitar da zakka kuma zakkan nan ina kai ma. Ana baka. Billahi la ilaha illa huwa liman kai hankali da. Kowa ya san dan ka ya addabe mu a garin nan. Ka ji tsoron karshen ka. So ma gaskiya ka raba zakka. An ki a raba zakka kai ka neman mun kuɗin? To shi kenan Alhaji tunda dai kai kake neman mun kuɗin. Tunda ba za ka gaskiya ba. Na bakka. Kuma ina nan a garin nan ina zaune Malam Liman amma na a tashi da kai da dan naka sai karshen ku ya zo a garin nan wallahi sai dai mu ga karshen ka sai dai mu ga karshen ka ɗan sa ido kawai ku dinga bi kuna magana ku malamai kuna sawa mutane ido haba wani irin magana fanza ne zaka zo mun a office kana gaya mu an gaya ma ba na Amincin Allah ya tabbata ga wannan kyakkyawar sura. Na gode. Yaya gida yake? Lafiya kalam. Amma ai mata sai nake ganin kamar bai kamata a ce kyakkyawar mace kamar ki tana tsaye a cikin rana. Halakam kina jiran wani ne? Bala da kan uwa nake. Ina neman adadin ban samu ba. Da alama. So idan ba damuwa me zai hana rage miki hanya? Saboda ni ina ganin bai kamata a ce kyakkyawan mace kamar ki tana tsaye a cikin rana ba. Sannan kuma ina ganin ba wani matsala bane idan na dauke ki din na kai ki kofar gida saboda kin cancanta ne. Da wuri haka? Ai kamalar ki da cancantar ki shine dalilin da yasa kika ga har na tsaya kuma ina ganin cewa ya kamata in zo din in miki kayan wato lift din kai ki a kofar gida. Ba damuwa. Wow, amma na gode. Amma ka sa a ranka zan hau ne ba dan kalamanka ba saboda ban ga abin hawa ba. Ni ma na san haka. Ai tsayawa da ne kika mun kula ni din ma na san alfarma ce kika mun. Na gode. Ni ma na gode. Daga nan har birnin in ya kai birnin China zan kai. Salamu alaikum. Kula da wannan. Allah ya kawo ya sanni ki ba sai dai kuma gashi har na kawo ki ko zamu rabu ba ki faɗa min sunan ki ba. Sunana Sadiya. Sadiya, wow, nice name. Kin san masu irin sunan na kaddare yake zaki gan su kyawawa ne. Malama Sadiya zan iya samu nan baki? Ba damuwa. Su gashi. So gashi nan zan yi flashing a number naki zaki ga karshen number da ya kare da 3. Tam na gode. Ni ma na gode sai mun haɗu. Bye bye.
Ba na faɗa maka ka sake zuwa kofar gidan nan ba? Ko soyayya dole ce? Haba Sadiya. Ban ga abin da na rasa a jikina da kike nuna min tsana haka ba. Mene miki ne a rayuwa? Ni fa kai din ne bana so. Wai me kike so miki a rayuwa ne? Wanda zan zamo ina burge ki. Sadiya, ki gaya min abin da kike so. Mota kike so in siya miki ko kuma waya? Ko kuma so kike in ebi yan gidanku dukan biya musu hajji ne? Haba Sadiya, haba Sadi baby. Alhaji Bello kenan ba za ka gane ba. Kai din ne kawai bana so. Da duk wani abu da ka mallaka. Sana zuwa, na gode. Manya-manya. Ya garin ne. Ai kika tsaya gefe dan maso mana. Wai dan Allah Alhaji Bello wanne irin kai mayan mutum ne zuciyarka kare ya dauke. Ban taba ganin jahilin mutum da kiki da baya gane maganar da ake faɗa mai ba. Kai saboda na zo kofar gidanku na nuna ina son ki shine kike cin zarafi na haka kike gaya min bukaken maganganu. Ki duba gidan da kika fito, gida kwata na sa a rushe gidajen nan. Wannan wace irin magana kike gaya min? Saboda na nuna ina son ki. Oke haka kace ko? Haka na ce. Me zai faru? Abin da za ka yi je ka yi. Ni kika zuba wannan ruwa? Ni kika zuba ruwa? Wallahi gidanku ma sai na sa an rushe shi. Ni kika zuba ruwa? Alhajin Allah, duniya ne kai. A'a, wai a nagaran ka ba ta gaba ɗaya ne. Me ke faruwa ne alhajin Allah? Kai da Ba ga jiki na a cike ba. na gani wallahi a ciki. Abin da nake son tambaye ka kenan, me ya faru? Wata yarinya ce kawai na je wajen ta, kawai ta watsa min ruwan dabbobi. Kan uban nan wace mai zautsayin ce wannan? Wace mai zautsayin ce wannan ta watsa alhajin Allah ruwan dabbobi? A haba kai. Ba girman ka bane ba alhajin Allah. Me ya hada ka da sigari? Kawai raina ne ya ɓaci, kawai ka bani. Me ya hada ka da sigari alhajin Allah? Abba ya kake haka alhajin Allah? In rai ya ɓaci hankali ai baya gushewa. Na rantse ma da Allah yarinyan nan sai na mai da babanta mai gadin gidana. Ta san da wata duk matsayina a garin nan ni za ta wulakanta. Tunda nake a garin nan akwai wadda ta isa ta watsa min ruwa. Ko kallon banza akwai wadda ta isa. Ta jawo kanta. Ta jawo kanta amma ba haka ya kamata ka yi ba. Akwai shawara. Ta irin shawara ce wannan? Akwai wani mara mutunci a basu jago. Kai bai isa abin da zuciyata take aiwata. Sai maka yadda kake so. Kai bai isa ba. To bari ka ji.